daga majiya cewar waɗansu musamman ɓangaren shi Atiku Abubakar suna taro, wannan ba laifi ba ne. Amma dai abinda na sani ni ba a yi magana da ni ba, sai jita-jita nake ji. Ban yi magana da shi Atiku ba, ban yi magana da Peter Obi ba, saboda na samu tsari na cewar sai wannan shekarar ta ƙare a barwa gwamnatoci na jihohi da na tarayya duk su yi aiki su gwada gwanintarsu, mu gani kar ma mi wani abu wanda yake na siyasa wanda zai ɗauki hankalinsu ko ya kawo ta rigima ko wani abu. Wannan tsarinmu ne, amma mun yarda cewar wannan shekara mai zuwa za mu dudduba mu ga me ya kamata ne. Babban rashin jin daɗi shine ina da labari mai ƙarfi wanda nake da shi na su wannan tafiyar wannan PDP suna tara malamai. Na samu labari sun yi tarurruka na ƙarshen nan sun sa wajen mutum 45 malamai, suna gaya musu cewar mun zauna an yi yarjejeniya, shi zai shekara 4 ni zan shekara 4 su kuma wancan Peter Obi zai shekara 8. Wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba a yi da ni ba, kuma abin ya ƙona min rai da manya za su zauna shekara 70-80 suna faɗa abin da ke ba gaskiya ba, suna gaya wa malamai da sauran shugabanni cewar an yi abin da ba a yi ba. Mun sani shekara ta 2019 a dukkaninmu muna nan, da Peter Obi ɗin da ni duk muna shi da sauran manyan mutane da irin koda masu wuke ɗin nan, ai duk tare muke da su, kuma duk irin halinsu irin wannan faɗan abin da ba gaskiya ba da yaudara duk ita ce ta kawo ni ɗin na fita, Peter Obin ya fita, Wuken ya fita, sauran mutane duka suka fita suka bar jama'iyyar. Wasu fitinannin gani suke yi in sun ce tsaya da kafarsa ya bar Kwankwasiya, su za su iya yin wata dabara, tunda bana jin da wanda ke cewa tsaya a kafarsa ba wanda ke neman shugaban kasa da nake nema. Amma ba mamaki akwai masu neman gwamna wanda suke so gwamna yi kuskure shi kenan su haɗa ko da mu da shi ko su dawo gurinmu a ce ba gwamna ne ba mai yadda da wannan ba ko da sauransu. Da waɗansu kuma haka Allah ya ɓata musu da basirarsu. Amma ba haka ba, Kwankwasiya lafiyar ta kalau, lafiyar ta tana aiki. Amma ina son gode wa gwamna da ya fito ya yi statement. Dama dai shi ake, to ya fito ya ce ahir. Ni ina ganin gwamnatin APC kamata yi a ce ta yi abubuwa waɗanda za su taimaka wa al'umma ninkin ba ninkin irin abin da muke gani a halin yanzu. Tunda aka shigo ana ta yin abubuwa waɗanda suke ko dai ba su iya ba ko ba su gane ba ko kuma tsarinsu ba na taimakawa talaka ba ne. Domin tun ranar fari shugaban ƙasa ya ce maganar abin da yake ya shafi tallafi na man fetur ya cire shi, wanda wannan abin takaici ne ko ba haka ya kamata yi ba. Banda wannan akwai maganar tsaro. Tsaron nan babban matsala ce. Gwamnatin tarayya kamata yi a ce ta zura ido kwarai da gaske kuma ta ɗau mataki. Jihohinmu a arewa maso yamman nan muna cikin wani hali. Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina da Kaduna musamman wajen birnin Gwarin nan duka abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi wanda suke faruwa. Haka kuma can ɓangaren North East akwai problem. Nan ma irin su Niger ɗinnan da gurare da yawa waɗanda suke ana ta kashe mutane, ana ta yin abubuwa marasa kyau. Dukkanin wannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata a ce gwamnati ta duba su a cikin ƙanƙanin lokaci. Dama kamata a ce an zo da tsari wanda yake za a duba shi. Maganar naira ɗinnan, maganar dala, maganar insecurity wato rashin tsaro, maganar kuɗin mai ɗinnan da kuma cin hanci da rashawa da ake ta fama da shi a gurare da yawa, wannan gwamnati ya kamata ta tsaya ta duba a tabbatar da cewa al'umma musamman talakawa sun samu sauƙin rayuwa. Abin da na ga wani to gaskiya na samu